Kawo ya zuwa yanzu duniya ta riga ta fahimci ƙarfin ƙasar Iran a wannan yaƙi. Ita kuwa ƙasar da ta kafa ma ƙasar Iran ƙahon zuƙa take ganin cewa kamar ta yi dogon shiri da tanaji na musamman da za ta iya nasara a kan Iran a duk lokacin da ya ɓarke a tsakaninsu wato ƙasar Yahudu. Yanzu kan na san ta riga ta sallama kacokan gabaki ɗaya. Dukkan shiri da tanajin da suka yi a kan ci gabansu da ƙarfin sojansu a faɗin duniya wallahi ya tashi a banza. Sun tafka mummunan abin kunya kuma sun yi mummunar asara. Abin da ya sa na ce haka shi ne yaƙi dai an riga an gwabza shi. An gwabza shi ba wata ɗaya ba, magana ake ta wata 5 ana cikin wata na 6. Wato da babbar ƙasar da ta fi kowace ƙasa ƙarfin soja da makamai na zamani a fagen yaƙi. Yau waɗannan mutanen su ne kacokan ƙarfin sojin duniya da ake ikirari. Sun gwabza da ƙasar Iran wata 5 suna yaƙi sun gagara nasara. Maganar da ake yi a yanzu fa, tun ana sa ranar yin nasara da kwatanta ya za a yi nasara, yanzu an koma an zira ma juna ido ana amfani da wani tactics ana ganin wane ne a ƙarshe zai yilti ya ɗaga hannu ya ce na kasa, na saduda, na sallama. Yanzu fa fagen da aka koma kenan, ban sani ba ko mutane sun fahimci haka. Tun ana naushi in nausa kana jira ka samu sa'a ka ɓarar da abokin faɗanka. Yanzu an koma gefe kowa na haki ana jira waye zai faɗi a ce wannan ne nasara. To wallahi yanzu haka wannan matakin yaƙin ya koma. Tunda dai ai daga harbe in harba aka fara. Aka yi ta fafatawa nasara ta ƙi yiwuwa. To yanzu ƙasar Amurka ta koma ko yanzu wai za ta yi amfani da strategy na tattalin arziki ta rusa ƙasar. Ta yadda ƙasar sai azaba ta mata yawa ta zo ta ce ta haƙura ta miƙa wuya. Kun ga wannan ba ƙaramin abin kunya ba ne. To a nan saƙon da nake so in isar muku shi ne ƙasar Yahudu. Kun ji ƙasar Yahudu ta yi lamfa, ta yi shiru, babu wani ɗuriyarta, babu wani labarinta game da yunƙurin karya ƙasar Iran ko ci gaba da yaƙi da ƙasar Iran. Ina ta gano faɗan ya fi ƙarfinta ne. Wannan faɗan yanzu ƙasar Yahudu ta riga ta gano ta baro shiri tun rani, ashe dukkan irin tanaji da take yi da taƙama da taimako da manyan ƙasashen kafiran duniya suke mata tafi kowa ƙarfi a gabas da tsakiya. Wallahi tallahi ya tashi a banza, ashe an mata nisan da ba ta tsammani. Wannan yaƙe-yaƙen ya riga ya tabbatar mata da haka. Jama'a ku ƙaddara a yi 1-in-1 tsakanin Iran da Amurka na tsawon wata 5, Amurka babu nasara. Har a kai matakin da shugaban ƙasar Amurka ana smuggling ɗin shi zai tsere kan Iran ta kashe shi a cikin ƙasarsa yana yawace-yawace. To ku ƙaddara wannan yaƙin a ce an ba wa Iran da Yahudu wata 5 ɗin ne su ba hammata iska. Ai ina jin da yanzu duk abin da kuke so ya faru da mutanen da ya faru da su. Da yanzu ina jin kun san ba su fa da kunya, yadda kuke ganin suna barazana suna izza na hallaka mutane, in su ake hallaka wallahi tallahi saranda za su yi. Kun ga yadda dai kwana 12 ko aka yi suka gama kamar yana sauka kamar yayyafin wuta, suka nemi a yi sulhu, suka nemi a dakata aka dakata. To yanzu ku ƙaddara da su ake faɗan nan, yanzu a ce duk wannan ɗauki ba daɗin da Iran ta yi da hare-haren da ake kai mata tana kaiwa da ƙasar Yahudu take yi, ya kuke ganin yaƙin nan zai ƙare? Lissafin da za ku yi shi ne, duk wani abu da Yahudu suke da shi bai kai na ƙasar Amurka ba. Duk wani ƙarfin soja da ƙarfin makami, kowane irin nau'in makami Yahudu suke amfani da shi, to dama Amurka ce ta saida musu. Yau ƙasar Yahudu ba ta da wani nau'in makami gagara misali a faɗin duniya da ta ƙera da take taƙama da shi da za ta iya amfani da shi a kan ƙasar Iran. A wurin Amurka ta siye shi. To Amurkan ta zo da kanta, ta zo da sojojin nata, ta yi yaƙin ba ta yi nasara ba. Duk wani nau'in makami da kuka sani ana cewa wata ƙasa tana da shi, irin mai tsananin ƙarfi ne, mai tasiri ne, zai yi amfani a kan wata ƙasa, Amurka ta yi amfani da shi a wannan yaƙin ba ta yi nasara ba. Duk wani nau'in jirgin ruwa da jirgin sama na yaƙi da kake gadara da shi, shi ne ƙarshen abin tsoronka a faɗin duniya, sun zo sun yi amfani da shi yaƙin nan ba su yi nasara ba. To su Yahudu suna da irin shi ne? Ai ba su da shi. Wannan na kawo wannan bayanin ne saboda wasu da na ji suna yawan yi min wata tambaya, wai irin wai a ƙasar Iran yanzu misali idan yaƙin ya koma tsakaninta da Yahudu yaƙin nan zai kasance, na ce anya waɗannan ma suna tunani kuwa? Wato komai dai ƙila sai an dinga zuwa ana mutane gwari-gwari za su rinƙa gane lissafin. To me Yahudu take da shi? Ko faɗa min ya sunan jirgin da ta ƙera nata wanda ya fi kowane jirgi hatsari a faɗin duniya take da shi wanda Amurka ba ta da irin shi ko sama da shi. Har yau an ce ƙasar Amurka ba ta ƙera jirgi kamar B2 Bomber ba. Ba ta da shi.
duk wani jirgi da ake takama da shi a faɗin duniya advance one bai kai B2 bomba ba, shine aka ce rada ba ta detecting ɗin shi. To sun zo sun yaƙi da shi a ƙasar Iran. Duk wani nau'in jirgin ruwa na to wa'annan dai kamfatan jiragen ne aircraft carrier ake magana a kansu, su ne jirgin da suka fi kowane jirgin yaƙi girma a duniya. To yanzu gashi nan an zo da su, matuƙan jirgin ma ne ma suke su hallaka kansu saboda tashin hankali da wahalar da suke sha a cikin jiragen yaƙi. Kusan su watansu 7. Yaƙi ba a yi shi ba, ba a yi nasara ba, su ba a maida su ƙasar su gurin iyalansu ba, depression, mental health yana nema ya kama su. To yanzu kai misali a ce maka yau ƙasar Iran da iya zallar Yahudu take faɗan nan a kwana nawa yaƙin zai ƙare? Lissafin da za ka yi kenan, ka je ka lissafa da kyau ka gani, sai ka kalli Amurka, ka kalli an ce fa a cikin kayan yaƙin Amurka an ɗauko 1/3 an kawo su Gabas ta Tsakiya. Wannan aircraft carrier ɗin da kuke jin labari gabaki ɗayansu kacokan guda 3 ne. An yi lokacin da 3 ma sai da aka kawo su. Jirgi ko ɗai nau'ikan jirage daga kan F-35, F-16, F-15E, B2 bombers ɗin, Apache helicopters, kai duka jirage ne da na sani su C-130 kai komai da kuka sani aka kwaso aka kawo Gabas ta Tsakiya. Aka ce an zo za a yi wani operation da za a buɗe Strait of Hormuz lokaci guda ɗaya, shine operation Project Freedom, wanda aka zo da jiragen yaƙi 100 da mayaƙa 15,000. Aka saka rana aka ce ranar Monday za a fara wannan aiki na tarkata duk wani abubuwa da yake na ƙasar Iran ne a Strait of Hormuz, a shafe shi gaba ɗaya, a buɗe hanyar ta ƙarfi a bankara ta, jirage su rinƙa wucewa bayan da Iran ta iya. Wannan mission ɗin ana fara shi suka yi abandoning ɗin mission ɗin suka koma, sun kasa buɗewa. Suna shigowa aka turo su ƙananan jirage da ake ce musu mosquito fleet. Aka dinga dasa wata mines, wasu kuma ana ɗauki ba daɗi da su suka ga wannan yaƙin fa za a ji mummunar kunya da ba a taɓa ji ba a tarihi. Nan da nan suka yi abandoning ɗin wannan yaƙi, wannan operation ɗin. A ƙarshe suka rinƙa kiran Faransa, Ingila, Germany ku zo mu yi haɗaka. Ka ji fa, wai Amurka ce za ta buɗe hanya da Iran ta toshe, sai ta kira manyan ƙasashen duniya a zo a yi haɗaka a taimake ta a buɗe wannan hanyar. Suka ƙi zuwa. Har yau ƙasashen duniya kuna kallo da yanzu, shiru ba ruwansu, duk abin da yake faruwa wallahi sun koma gefe sun zama 'yan kallo. Sai dariya suke yi, dan na san dariya suke yi, tunda sun ga shugaban ƙasa ana smuggling ɗin shi. To kai yanzu a ce maka idan har aka yi ɗauki ba daɗi da Amurka da irin wannan nau'ikan makaman, to wace ce kuma ƙasar Yahudu? Kai ka lissafa kawai in lissafin ka daidai yake tafiya. Duk duniya fa idan ana magana ƙarfi daga Amurka, a ce Rasha, a ce China, su ukun nan ne. Wallahi duk sauran da kake ji irin su Ingila, irin su Germany, irin su Faransa, wallahi duk fanka yau ne. Ba komai. Dan labari ne, ba su da wani ƙarfin soja, ba su da wani ƙarfin technology, ba su da komai, bari in gaya muku gaskiya. Dama dai a duniya babban abin tsoron ita ce Amurka. Na biyu shine China, na uku ita ce Rasha. To a cikin guda ukun nan, namba ta ɗaya a ƙarfin soja da ta fi kowa ƙarfi ita ce ta zo ta yi yaƙin wata 5 ba nasara. Kuma nasarar ƙwaya ɗaya a bisa 3 ko 4 da suka zo su cimmawa, ɗaya ta gagare su. Ɗaya fa nake magana. Bonus ɗin ce ma yanzu, wacce yanzu ake fafatawa a kanta ba ta cikin matsalolin, bonus ce. To yanzu akan bonus ɗin suke so ma su warware rikicin, sun kasa. Tunda asalin abin da ya kawo su, sun zo ne su hana mallakar makaman nukiliya, su ƙwace uranium, sun zo ne su lalata masana'antun da ake ƙera ballistic missile, sun zo ne su tirsasa Iran duk sai ta wargaza ƙungiyoyinta da take furauziwa da su. Babu maganar Strait of Hormuz. Strait of Hormuz bonus ne, ana fara yaƙin ne Iran ta toshe shi. To yanzu asalin ajandodinsu ƙwaya 3 an ajiye su a gefe, ba ta su ake ba. Ita dai yanzu wannan hanyar da take bonus ne akan rikicin da suka zo su yi. To yanzu rigimar ta koma in suka buɗe wannan hanyar sun gama nasara a yaƙin nan. To akaramakallahu yanzu kai ne kake zuwa kake ba da labarin wai yaƙi Yahudu da Iran, wai Yahudu za su iya nasara, kai dai kana ganin kamar suna da makaman da za su iya nasara a kai. Na ce kai, anya lissafin ka daidai yake tafiya kuwa? Ko dai kawai kai hamasa ce kawai da so kake dole dai a ce sai an yi nasara akan wata ƙasa, kai da ba ka so kake irin wannan tunanin, dole sai dai irin haka ne a cikin zuciyarka. Amma ai da na gaba ake gane zurfin ruwa. Yanzu duk faɗan da ya ci ƙarfin zaki, kaga kura ka ta ce za ta je ta yi wannan faɗan ta yi nasara? Ka duba lamarin nan, ka duba wannan lissafin fa. Amurka ce fa zakin kacokan. To ita ba tana nan an daka ta koma gefe, haki kawai take. Yanzu ta ce zan kai hari irin wanda tun yaƙin duniya karo na 2 ba a kai ba. Ai ina, da mutanen nan suka ji irin tanajin da aka yi da abin da zai biyo baya, sai suka koma da baya. Yanzu sun ce za su sa takunkumin tattalin arziki irin wanda ba a taɓa samun wata ƙasa a faɗin duniya ba.
sun koma gefe suna haki. In dai ta harba makami ne wannan harba makamin ba zai yi ba. To kaga wannan lamari ne wanda baka buƙatar a zo a maka fashin baƙi, a maka bayani a ce maka waɗancan mutanen ai inda da su ake yaƙin nan subhanallahi. Labari ya lalace. Ai da yanzu ka tafi celebration ƙasar da ka daɗe ranka na ɓaci akan abubuwan da take a faɗin duniya to an kammala maka da ita. Ka gani ba ka buƙatar ranka ya ɓaci akan irin abubuwan da ƙasar nan take yi. Yau a faɗin duniyan nan duk irin raina ma ƙasashen Larabawa hankali da take yi. Da za a bar ta da ƙasa ɗaya a cikin ƙasashen Larabawan da ka sha mamaki. Da za a bar ta da Iran ɗin a ce ai faɗan wata ɗaya da ka sani 30 days tsakaninsu lokacin za ka bambance zare da abawa. Mutanen nan tun da aka yi juyin juya halin ƙasar nan sun gano maƙiyansu a duniyan nan ƙwaya biyu ne rak suke ta tanaji a kansu. To kwalliya kwa ta biya kuɗin sabulu. Yau da sun kwanta sun mai da ƙasashensu biranen shaƙatawa sun koma ba su da aiki sai gina dogayen gidaje da gayyato kafirai a zo a yi sharholiya a ƙasarsu a yi ta fasikanci ana fajirci. Da yanzu su kuma waɗancan suna ƙarƙashin ƙasa suna ƙera manyan makamai a duniya. Da zarar buƙatar su ta taso a ƙasar ku kun ce ba za ku yi ba sai su ce to yaƙi. Sun san aka yaƙin dole za su yi nasara a kanku. Ita ce fa tactics da ake amfani da shi a faɗin duniya. Yanzu idan kana so ƙasarka a yi wata doka irin wacce kai kake muradi ko kake ra'ayi, to kar ka tsaya kana ɓata ma kanka lokaci akan gine-gine da ƙyale-ƙyalen banza dofi. Je ka tanaji makami kawai. Duk uban da ya ce za a yi abu kaza a ƙasar ka ce ba za a yi ba sai dai ka je ka yi a ƙasarka. In ya ce sai an yi ka ce to zo a buga. To irin abin da ya faru kenan. Yanzu da a ce mutanen nan sun zama 'yan sharholiya ba sa tanaji na kare kansu. Ai da yanzu labarinsu ya zama tarihi. Da yanzu duk abin da ake so a cimma a ƙasarsu da an cin musu. Wallahi mutanen nan ba ƙaramin ƙoƙari suka yi ba. Duka shekarun nan da aka yi suna under attack na takunkumai. Amma kuma ga baki ɗaya abin da suka yi focusing a faɗin duniya shine ƙera makami. Yau ga makamansa sun zama gagara badau. Ƙasar da take 'yar gata a faɗin duniya a ƙera a bata masu fasahar a kawo ƙasarta. Yau a ce su ciro ballistic missile da suka ƙera da yake da hatsari a faɗin duniya ba su da shi. Su kuma ƙasar da suke takunkumin tattalin arziki a cikin ƙarƙashin ƙasa suke ƙera makamansu. In aka ce su ciro ballistic missile ɗin da suka ƙera za a ciro maka sama da kala 10 wanda gabaki ɗayansu bala'i da masifa ne. Kuma da su ta yi amfani ta rugurguza su waɗannan ta rugurguza ƙasar Amurka. To zuwa suke kan gaba kenan. Yanzu ka ƙaddara waɗannan ɗin da suke cikin under takunkumi suka yi wannan ƙarfin. A ce su ne suke da freedom irin na ƙasar Yahudu. To ko ƙasar Amurka ba ta iya faɗa da su. Na rantse muku da Allah a ce ƙasar Iran tana da 'yanci. Tana a ce an saki mata takunkumin tattalin arziki. Ba dokoki na hana ta kasuwanci ko na fitar da ɗanyen man fetur. Tana da 'yanci na ƙera makamai na zamani. Ai ina tabbatar muku sai dai ta goga da irin su China da su Amurkan da su Rasha. Saboda idan har tana under sanction a ce su kansu manyan ƙasashen duniyan da ake ji da su idan za su yi yaƙi wasu daga cikin fasahohinsu ne suka taimake su yaƙin ya yi nasara. Irin drones ɗin da suka ƙera Rasha ta karɓa wasu ƙasashen duniya ma suke kwafa suke yi. To ka ƙaddara kuma a ce free suke babu irin wannan takunkumin me za su ƙera kenan. Ai da yanzu sun ba mutane tsoro. Yanzu fa a ce fa iya defense system da aka ƙera mafi tsada a faɗin duniyan nan waɗanda duk duniya ba sama da su. Yau Iran daga cikin gida ta ƙera ballistic missile ɗin da ka iya zuwa ya sauka a kansu su kasa intercepting ɗin shi. To me kake tsammani? Ai mutanen nan ba ƙaramin zakagurai ba ne. Sun yi ƙoƙari na jinjina musu. Wannan yaƙi na jinjina musu. Saboda yau gashi mun ga babbar ƙasa gwiwoyinta a ƙasa. Sai farfaganda kawai take tana ƙarya ta koma gefe. Labarin da na kawo muku na ce muku lokacin da aka ce an yi smogaling ɗin shugaban ƙasar Amurka. Na rantse muku da Allah da wani shugaban ƙasar Iran ne aka yi wannan smogaling ɗin nashi da kun ji yadda Donald Trump zai rinka izza. Yana we destroy them. They have nothing. They have no navy, no army, no air force. Haka zai zo yana wannan muryar tashi yana cika baki yana irin faɗin tsabar azaba ce ta sa yau ga shugaban ƙasar ana ɓoye shi ana smogaling ɗin shi daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa. Ba sa iya yawo kamar ɓeraye suna cikin ƙarƙashin ƙasa haka zai rinka cewa suna yawo da air defense system yau gashi nan shi a filin golf yana yawo da air defense system. Ko kunya baya ji. Amma yana nan yana ba da labarin ai mun ragargaza ai mun yi kaza kuma su ga nan kalalin da suke ciki. Yanzu maganar da ake ta yarjejeniya ko ta sulhu yanzu Iran ta ce babu wannan magana a tebur. Kwata-kwata duk labarin da Donald Trump yake bada labari na shata babu shi kwata-kwata a ƙasa. Suna nan babu wata magana ta ci gaba da tattaunawa. Amma sun sani dai akwai magana tsakaninsu da irin Pakistan ana ɗan tuntuɓin su game da ya za a yi. Amma magana tattaunawa babu.
maganar we have total control of Strait of Hormuz da Donald Trump yake cewa, yanzu maganar da Iran take yi an ce a jirage 13 da suka wuce a wannan makon, guda 9 sun wuce ne bisa umarnin ƙasar Iran. Sauran guda 4 ne kawai suka wuce ta ɓangaren Amurka. Amma 9 sai da aka ba su umarni suka wuce. Kuma kun ji labarin ai sabon harin da ƙasar Iran ta kai, ta farmaki jirage ƙwaya 2 da suka zo wucewa waɗanda ba da izininsa ba. To wannan shi ne, ina maganar control, ƙarya ce, labari ne kawai. Waɗannan mutane sun fuskanci mummunar barazana, sun fuskanci mummunar faɗuwa a idon duniya, sun kunyata. Abubuwa da dama sun faru wanda insha Allahu a yau in Allah ya bani iko ba a yi ruwan sama ba, ina ganin za mu yi live da ku, za mu saka number waya, za mu tattauna akan ƙarairayi da tasirin makamai na ƙasashen Turawa da aka yi ta yaɗawa tsawon shekaru a faɗin duniya, wanda da su ne aka yi ta yi ma duniya gizo, ana ba wa kowa tsoro, ana tanƙwara shi, ana mai yadda ake so. Wanda wannan yaƙin na Iran ya tona asiri. Da a ce al'umma ta san ƙasar Iran ƙasar Amurka fankau bai wuce, wala ƙasashen da za su yi resisting, za su yi bijire mata, suna da mugun yawa. Sai dai ba lallai bane a samu marasa tsoro waɗanda su sun shirya su mutu kamar irin yadda Iran ɗin suka yi. Dan ni ina ganin kamar ba kowace ƙasa bace za a je a kakkashe mata shugabanni kuma su ci gaba da yaƙi. Su ɗin kansu masu yaƙin ba sa tsoron su ma mutuwar ta zo kansu. Ina ganin ɗaya daga cikin abin da ya taimake su kenan. Amma da a ce akwai sauran ƙasashe jajirtattu waɗanda kowane irin uƙuba za a musu ta kai girman wannan su shanye, za su ci gaba da resisting, da yanzu duk abin da yake faruwa da ƙasashen musulmi ko a gabas ta tsakiya ina ganin da tuni ya zo ƙarshe. Amma jama'a ku kanku ku duba fa irin fa abin da ya faru, mutanen nan fa ba ƙaramin fa dafi suka shanye ba. Wanda zai shanye irin dafin nan ya yi tarjiya, ni gaskiya ina ganin sai an duba gaskiyar magana. Magana fa ta a duba lamarin nan, wannan magana a duba ta da kyau, a sa ta a sikeli. A ce ku yi irin wannan fafatawan, ku duba fa irin fa azabar da aka ma Iran fa. An kashe shugabannin, an yi yaƙin, an fafata, an yi komai, an yi ɗauki ba daɗin, amma babu sign na nuna irin mun gajiya ko a shirye yake muke bikin miƙa wuya. To ni ina ganin idan aka kwatanta irin hakan da sauran ƙasashe, ina ganin labarin a ce wai za su iya, gaskiya ba za su iya ba. A ɗebo waɗannan jiragen yaƙin na Amurka kawai ana shawagi da su a gefen ƙasar ku, ina jin tuni mutanen ƙasar za su fara kyarma suna ku zo kawai ku ɗiba man nan mun haƙura. Wallahi ni ina ganin abin da zai faru kenan. To insha Allah idan Allah ya bamu lokaci, a yau da daddare ba a yi ruwa ba, ina da time zan yi muku live mu tattauna akan wannan matsala kuma za mu saka number waya. A nan zan dakata, wassalamu alaikum.